labari mai ɗaci ne wanda ka yarda da shi ya dawo yana cin amanarka. Ban taɓa tunanin wanda ka ɗauki yarda da amana ka ba shi ba ya koma yana cin maka zarafi ba. Ban taɓa tunanin rayuwa da cin amana yana yiwuwa ba sai sanda wanda na ɗauki yarda da amana na ba shi a yayin da yake keta min addina. Kaito abin da ɗaci. Kai ya subhanallah. Allah ina yin roƙonka duk mutum ya irin wannan halin Allah ka watsa aniyarsa har in mutu ba na manta abin da yake faruwa da ni. Ba zan taɓa mantawa ba. Wata rana ina zaune ya kira ni akan cewa zai zo zance wajena. Na ce mai yayi haƙuri ba zan samu damar magantuwa da shi ba sabili da gidan ba kowa. Ban aune ba kwatsam sai na gan shi a ɗakina ya duro ban san menene a zuciyarsa ba. Ba zan iya ci gaba da bada wannan labarin na abin takaici ne a gare ni.